Hausa Base 24 TV, ku danna subscribing kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Ana wata ga wata sabon rikici ya barke a cikin shirin labari na. Kamar yadda kuka sani dai a tirar da aka cire na baya a nuna mai nasara ya mutu, wanda daga yanzu an bayyana cewar mai nasarar bai mutu ba, wanda an shi ɗauko 'yan sanda an shiga bincike kan abubuwan da aka samar wato acid ɗin da aka zuba masa a cikin drip ɗin ruwa. Inda aka fara tuhumar wato wanda ya ɗora drip ɗin da cewar lokacin da aka ɗora drip ɗin ne ai aka saka wannan acid ɗin a cikin wato drip ɗin. Inda daga bisani aka wato wanke wannan wanda ya ɗora drip ɗin daga zargin cewar shi ya zuba wato ruwan maganin acid ɗin daga cikin drip ɗin. Kamar yadda kuka sani dai Jamila ta kulla munafurci daban-daban a cikin wato wannan shirin na labari na, inda yanzu ta tsorata ganin an kawo wato 'yan sanda cikin asibiti. Inda kwatsam tana ganin su take cewa to me kawo 'yan sanda wato cikin wannan asibitin, kuma gashi an ba da damar kar wani mutum ko da guda ɗaya ne ya fita daga cikin asibitin in har ba gama bincike aka yi ba. Kuma wato 'yan sanda sun ba da damar kar wani mahaluki da zai ba da kuɗi ko wani abu makamancin haka domin a bar shi ya shiga wato ya game nasaran, wanda matarsa ma an hana ta wato ta shiga ta game nasaran da kanta. Inda daga ƙarshe take nuna cewa za ta nuna wato ƙarfin iko da mulkinta da na yadda take son mijinta za ta shiga wato ta game nasaran. Kamar yadda kuka sani dai Jamila har yanzu ita ce abin zargi a cikin shirin labari na, wanda shi kansa mijinta yana wato da kokonto a kanta kan cewar ita ce ta aikata wannan abun, wanda ya zama wato ƙani a wajen mai nasara dan gidan malam kenan, wanda in dai kana kallon wato shirin labari na zaka san malam wanda mai nasara ya ɗauke shi tamkar mahaifinsa a cikin shirin. Shi kaɗai ya wato har yanzu shi bai yarda da wato kan cewar ba Maryam bace ta zuba wannan acid ɗin a cikin wato cikin drip ɗin ruwan ba, inda yake ganin wato mai nasaran yana haɗuwa da duk wasu mata da ba sa son shi suna zuba masa wato acid domin su kashe shi su cinye dukiyarsa. Kamar yadda kuka sani sai dai mai nasaran ya haɗu da ita wato 100% ganin yadda ya sha wahala a kanta kuma kafin ya mallake ta har ya aure ta, wanda mai nasarar yanzu a cikin duniya babu wani wadda yake so fiye da wato Maryam, saboda rashin iyayensa da ya rasa da wato 'yan uwansa ƙannensa da mahaifiyarsa. Mai nasarar da yanzu ba shi da wasu 'yan uwa da suka wuce wato matarsa ita ce ta ɗaya tilo a kusa da shi, sai kuma wannan wato yaron nasa wanda yake ɗaukansa a matsayin ƙaninsa dan gidan malam kenan, sai kuma su Faruk wato da suke zagaye da shi ma'aikatansa da ya yarda da su wato intattun ma'aikatansa. Kamar yadda kuka sani dai har yanzu mai nasara bai mutu ba a cikin shirin labari na, yana nan yana ci gaba da rayuwa inda ana nan ana masa magani saboda wannan acid ɗin da aka zuba masa a cikin wato ruwan drip ɗinsa na magani. Idan wannan ne farkon ziyartar ku wannan ta mai albarka, kar ku manta kuma da subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Ita kanta Maryam kafin lokacin ta faɗi in kuka gudanar da ita wato ta saka zarginta akan wato Jamila, inda daga ranar dakta ya yi magana wato wannan acid aka saka a cikin wato drip ɗin, sai take tunanin babu wacce za ta saka acid a cikin drip ɗin in dai ba Jamilan ba. Kuma za a je ga binciken duk wanda suka shiga wato wannan ɗakin na inda aka masa magani, kuma inda aka masa maganin za a ɗauko wato za a kira wasu mahalarta wato wanda suke da alhaki akan cewar sun shiga wannan wajen, kuma babu wanda zai shiga wannan wajen face Maryam matarsa da Jamila, sai kuma Lawan da shi da wannan Ibrahim Hassan ɗin wato amininsa. Kamar yadda kuka sani dai ku ci gaba da bibiyar mu a wannan tamu mai albarka ta Hausa Base Plus 24 TV. A nan za mu kawo muku wannan ƙarshen bidiyon namu. Mun gode.